Su fitattun garuruka da suka hada da Mulai da Dalwa da Kwayanga da sauran ƙauyuka ko garuruka fitattu wanda ake samu. Ita Dalwa gari ne fitacciya kafin wannan rigingimu da ya faru na Boko Haram. Gari ne wanda akwai kasuwar ta take cin kowane Juma'a rana kamar ta yau. Sai dai rigima ya sa mutane suka guji wajejen da sauran ƙauyuka ma da masu zuwa cin kasuwan duka. Daga ƙarshe dai sai aka zo aka haɗa kasuwan a nan kasuwan Mulai. Sai aka buɗe kasuwan Mulai. Dama Lahadi akwai kasuwan Kayamla, sai kuma kamar yadda na gaya muku ranan Juma'a kuma kasuwan Dalwa. To yanzu insha Allah nan da zuwa bani kamar awa ɗaya yayin da kasuwan ta fara ci, zan zo in nuna muku ainihin yadda abubuwa suke gudana a wannan titi dai fitacciyar titi ne, kuma da fatan za ku bibiye mu don ku ji yadda abubuwa ta kasance. Ku biyo mu, masha Allah.